To ban san ke malama ko kai malami ba, amma dai ni harkar sharan nan gaskiya ko ina a cikin gidaddajin mu, a ƙofar gidaddajin mu, a layukan mu, a unguwannin mu, a garuruwan mu, gaskiya yana bani takaici sai nake ga kamar har yanzu ba mu kai kan matakin mu na cikakkun mutane ba a yadda ya kamata mu kula da muhallin mu. Saboda ina mamaki ya za a yi mutum ya sha rake wai ya zubar da ɓawon raken a inda ya sha, ko kuma yana tafiya yana shan raken yana wullar da ɓawon, ko a inda ka ci gyaɗa wai a nan za ka bar ɓawon gyaɗar, inda ka sha ruwa nan za ka jefar da ledar ko ka jefar da robar, inda ka sha lemo nan za ka jefar da lemon, inda ka sha mangwaro nan in kai ba mai taune ɓawon mangwaron ba ne nan za ka zubar da ɓawon mangwaron kuma ka jefar da ƙwallon. To ya ilahi wa zai zo ya kwashe? Kai ba ka tunani to in na zubar a nan waye zai zo ya kwashe kuma? Idan kuma kowa inda yake haka yake yi, to yaya kuma gaba ɗaya muhallin namu zai kasance? Kuma abin da ke faruwa kenan ko ina ka duba, ko ina kika duba shara ce ga ta nan. Ba za a iya share ta ba domin ta bi cikin ƙasa ma ta haɗe. Ba abin takaici kaga kana bin mota dallasheshiya da waɗanda kake ganin 'yan gaye ne, 'yan birni ne a ciki. Kawai sai kaga ana shan rake wai ana bullar da ɓawon waje kan titi. Ko kuma an ci ko tsire ne ko ƙosai ne an nannaɗe da ledar da komai an jeho kan titi, ko mutum ya sha lemo ko ruwa ya jefo ledar ko robar kan titi, sai ka ce kash ashe ma ƙauyawa ne cikin wannan motar. Abin ya baka haushi. To dabbobi dai ba za su zo su kula mana da muhallin mu ba. Mu kuma wai muna zuwa muna share wa dabbobi turken su fa. Da zarar wani abu ya ɗanyi turken dabbar ka ya ɗan tara da taka da kashin da wani za ka je ka share. Kai mai kaji, mai kiwon kaji, kullum nan da nan bini ka shiga ka share gidan kajin ka. Amma kai kuma inda kake zaune kuma kana ɓatawa. Wato zan so mu koma kan leda. A baya mun yi magana ya kamata mutum in zai je kanti ma ya ɗau ledar sai ya tafi da ita. Kai kuma mai kanti kai kokari kaga cewar ka rage ba da ledoji, saboda a ribar ka kake ba da ledan nan ma fa. To gaskiya abin da zan ƙara idda shine in ƙasashe masu hankali da suka san abin da suke kare al'ummar su daga cutuwa, to irin waɗannan ƙasashe inda su ne ake amfani da leda kamar yadda muke amfani da leda, da za a sa haraji akan kamfanonin da suke yin leda. Wannan zai sa ledar ta yi tsada. Masu amfani da ledar, wato kamfanonin da su kuma suke amfani da ledar, da kuma kantinan da suke sayi ledar za ta yi tsada a wurin su kuma za su rika sai da ledar ga duk wanda yake kasuwanci da su, kamar wanda ya je sayayya a kanti. Kai kuma da yake sai da ledar kai kuma za ka rage sayan ledar, ka rika ɗaukata kana zuwa da ita kantin, abinda kuma baya buƙatar ka sa a leda. Kamar da nake cewa ka sayi sabulu, ka sayi lemo, ka sayi magi, me na sawa a leda. To wannan mu ɗin ma masu amfani da ledar sai mu rage amfani da leda da wajen kashi 1 da wajen rabi, wato kamar kashi 50 daga cikin kashi 100, ko kashi 2 daga cikin kashi 3 ne da muke amfani da leda, sai mu rage. Wannan zai sa mu rage amfani da ledoji kuma muhallin mu ya dan tsaftatu daga yawan ledojin da muke amfani da su. Allah ya sa mu dace.